Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, mata wanda suke gida yau wannan fili naku ne domin kuwa malama ta zo muku da tsaraba mai armashi. A cikin samun matsaloli na sanyi na infection wanda yanzu malama yana damu mata sai ki ga tun daga yarinta. An tashi sai a ce ai tun tana yarinya ne aka samu matsala ba samu aka gyara ba wanda har ya girma sai ki ga an zo an ta samun damuwa aka shiga gidan auren. Yau wato shi muke so malama ki mana bayani domin kwana tabbata yau kowace mace da littafin ta kusa domin daukan darasi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ce Hajiya Bilki yau za mu duba ne game da farko bari mu duba ga tafannuwa tukune da yake amfani. Tafannuwa dai yana cikin abin da yake kawar da sanyi a jikin mace. Haka. Kuma ana sarrafa shi ta hanya daban-daban. Haka. Ana iya yin yaji da shi, ana iya dafa tsinin tafannuwa ma ana yi da shi, sa'annan ana abinci da shi yana matsayin kamar spice mai ƙara ƙanshin abinci. To wani lokacin so tarin yawa sai kiga kamar mata abin da suke yi sai a ɗauki tafannuwa a rika cinsa ana sa yana warin baki yana wayewa na irin wannan ba. Tunda mun sani akwai hadisi na sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya ci tafannuwa ma kar ya je masallaci da saboda mala'iku ba sa son warinsa. Akwai da kake ka gyare kanka ba kawai ka zauna kawai kina yin abin da kika zama barkati ba. To yana cikin abin da ya kamata mata mu sani kafin mu fara magana ita asalin infection ciwon tukuna menene ya kamata mace ta duba yaya ne jikinta yake. Mace ta duba yaya ne jikinta yake wace ce ita domin barin ciwo a jikin ya mace bata tasiri a gaban ɗa namiji ko da yaushe muna faɗan wannan. So akwai ganyayyaki da ya kamata a yi amfani da su wajen taimakawa kai. Da farko idan mutum kamar ya samu tafannuwa tsili ɗaya kawai da muke mana one tablet of it tsili ɗaya idan kika buɗe aka samu tablet sai ki samu glass of water da dare sai ki jefa yana amfani wa maza yana amfani wa mata in kika jefa ko sai ki bar shi kwana overnight ba ta kwana zuwa washe gari kenan. Wannan idan kika bar shi wannan tafannuwa idan kika bar shi da sassafe idan mutum ya tashi namiji zai sha mace za ta sha duka yana amfani a jiki. Wannan tafannuwa da farko yana maganin kurajen fuska idan mace tana da irin kurajen a fuska tana irin wannan tablet din a ciki ko za ta nemi kurajen fuskar ta rasa. Kawai tablet ɗaya a cikin ruwa ko ta sa da safe ta shafe cinnamon yana clearing za ta nemi shi ta rasa. Abu shi ne yana rage tumbi. Tana yin haka domin akwai cholesterol tana yawan sa shi a ciki tana sha sai kiga ya kona mata kitsen da yake cikin cikinta zai gyara mata fata da kyau. Sana abu na uku yana maganin ciwon gaɓoɓi idan mutum yana fama da irin su arthritis din nan da izinin ubangiji ana magani da shi ana jiga shi kamar da na faɗa sati 2 zuwa sati 3 za a ga gaɓoɓin mutum ya warware yana samun lafiya cikin ikon Allah. Saboda haka ya kamata a mai da hankali kin ga ba za a zo yau kawai kina baya a rike ga baya a rike kaza miji yana so ki masa kaza yau ki ce kaza gobe ki ce kaza zai yi wahala. Sannan abin da ya biyo baya yana maganin yanan ido da ka sani yana a ido idan mutum ya yana maganin yanan ido wannan shi tablet ɗin kan za a ɗauka a sa yana maganin yanan ido. Saboda haka mu mai da hankali wajen amfani da shi yana da amfani kwarai da gaske. Sannan yana maganin yawan tunani wajen daidaita kwakwalwa. Shi tafannuwa yana cikin abin da yake daidaita kwakwalwar ɗan adam. Yau wani lokaci za ki samu damuwa ya damu mutum haka kana sa yana relaxing the nerves yana sa jijiyoyin mutum su natsu ka samu kwanciyar hankali. Sannan yana maganin ciwon kai wannan sirri ke yana maganin ciwon kai a jefa shi a ruwan kwana wani ki sha first thing in the morning. Sannan kuma yana maganin zubar da irin wannan dattin na mahaifan ya mace na mara da muke magana kenan yana maganin sawatan ya wanke mata mara kenan. Sannan yana kuma maganin ƙaiƙayin jiki ko za ki samu suna da alaji haka kawai idan suka yi wanka maki jiki suna ƙaiƙayi to kaɗan daga cikin abin da yake magani kenan. Nan kuma kasancewar yanzu mun samu mabiya da yawa a cikin wannan channel tamu mai suna mu gyara mata hakan yasa muka kirkirar muku wani sashi na tallace-tallace da haka idan ka kasance kana gudanar da wani kasuwanci ko wasu abubuwa ɗaya na amfanin nukan al'umma kamar sashin magunguna sashin kayayyaki ko dai wasu abubuwa da kuke ganin al'umma za su amfana
kuma kuke buƙatar a tallata muku, to wannan babbar dama ce a gare ku wanda za ku iya bayarwa a tallata muku a sashin tallace-tallace na wannan tasha tamu mai suna Mu Gyara Mata. Saboda haka idan kana bukata, kina bukata ko kuna bukata, sai ku tuntube mu a wannan namba tamu kamar haka: 081 46 25 89 30 081 4 6 2 5 8 9 3 0. Sai mun ji ku.